zan kama ruwa a gidanku ne don Allah malam. Gaskiya dai Hajiya ni ma gadi ne nake a gidan nan ba wai gidan mu bane. Kuma gidan ma ba kowa kuma kin ga kina mace ki in baki ki shigo kada a zo a samu ala gaskiya. Haba malam dan Allah ni fa mace ce so kake yi in tsaya a nan in yi ka buɗe min in shiga dan Allah. Muntari da aka yi wai wata ce za ta kama ruwa a gidan nan kana ganin ba matsala kai in dai fa babu ruwa na zai ba za mu wuce. Kina ji ba ki zo dan Allah ki sauri kin ga wannan gidan ba na bane da Allah ki sauri bismillah kai irin wannan bukatan ba san shi nake ba da kin shiga a nan kwana na hagu zaki gani to na gode amma ka sa sakata a waje. Ki fito taimako wani lokacin matsala yake jawowa da Allah sauri ki fito. Ka san wace ce ita da ka ɓoye ta? Officers, mu shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, zo mu je ka nuna mana ina ta shiga. Ba kai ka ɓoye ta ba, zo mu je. Dole sai ka nuna mana inda shiga, zo mu je. Ba za ka zo ba? To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko lokacin taimakon mutum matsala ne, wai dan Allah mai yarinya nan. Inna lillahi. Na fara duba nan ko ina take? Ina ga ta shiga nan. Kun gani ba ta cikin nan. Duba da kyau mu gani. Ba ta cikin nan. Nan falo ne. Mu duba nan. Kai, nan dai ne ɗin ba ta nan. Amma mu duba kicin. Nan ina ne? Kicin ne nan. Ni ba ta nan ba. Ba ta nan. Shi kuma wannan kofar fa a buɗe mu gani. Ina ganin ta shiga. Mu zo akwai wani ɗaki ɗaya a nan. Ko ɗaki ɗaya a nan. Yawwa mu duba wannan ɗakin mako tana ciki. Nan shi kuma ina ne? Nan ma ba ni falo ne. Wannan kofar fa ina za ta kai mutum? Na fita waje ne shi waje za mu koma mu sake duba akwai sauran ɗakuna. Akwai sama ne? Akwai sama. Ina ne nan shi kuma? Nan bayi ne. Mu gani. Ba ta ciki. Iya ɗakunan ƙasan kenan? A'a akwai wani ɗaki kila ta ɓoye a ciki. Mu duba ɗakin nan. Shi kuma nan ina ne? Shi ma ɗaki ne. Akwai bayi na ga kama akwai bayi a nan ko? Akwai bayi. Na gaya muku babu kowa a gidan nan. Ba ta ciki wallahi. Na gaskiya kes anan shine za mu aura sama? A'a akwai wani ba wata can. Muje. Haura yarinyar nan tana saman gidan nan. Dole yanzu ta shigo mai ta marasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna yarinya. Kai. Da ka san me yarinyar nan ta aikata da ba za ka taimake ta ba. Dole tana saman nan ma insha Allah. Ɗakuna nawa ne a sama? Ku fara duba ɗaki. Shi kuma nan ina ne shi kuma? Ɗaki ne. Wannan yarinyar ki fito mana ko tana cikin durowa? Cikin durowoyin nan muje. Inna lillahi wa dan Allah ki fito ki rufa mu asiri ka a kore na aiki. Ɗan mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu duba bayin nan. Dan Allah in kina nan ki zo ki taimaki rayuwa na. Mu duba nan ma wani hanya da zai iya fitar da mutum waje ne kila nan ta bi. Hanya da zai fitar. Ina ne nan? Ba wani inda mutum zai iya shiga. Yarinyar nan ina ta shiga ne wai. Nan wajen shakatawa ne kenan. Wallahi. Nan kuma fa ina za ka kai mu? Nan ma kaman falo ne nan. Falo kuma? Falo ne. Ku shiga mu duba. Dole yarinyar nan tana cikin gidan nan fa. Nan ma wani ɗaki ne. Allah ya sa tana nan. ƴan mata. Fa fata nan. Bari in duba ko tana waye. Mu duba ko wani ɗaki. Matsala ya gidan nan ɗakuna ne da yawa. Ku fara duba wannan. Ina kike? Tana bayi. Mu je ɗan. Ɗakuna sun yawa a gidan nan. Dole a rika ɓoye mata a gidan nan. Fata ne. Wannan durowoyin fa ku duba mana durowoyin nan. Kai da kansu suke raba kansu ba. Da kansu suke raba kansu ba wannan ba wai kada ba kada shi da kansu yake ba. Ga nan fa nan ina ne nan? Bayi ne ba ta ciki na gaya muku yarinyar nan. Wani irin gida ne wannan? Mu je. Dole akwai wani passage. Ina ne nan? Dole ta ɓoye kanta. Wannan nan ma wani hanyar zuwa ƙasa ne. Zuwa ƙasa? Hanyar zuwa ƙasa ne na sirri. Inna lillahi. Tana passage tana. Yawwa.
Wannan wani irin katon gida ne da mutum zai shiga ya bata? Dole tana nan. Masaukin baki. Mu duba. Ina ne nan? Duba nan ɗakin. Inna lillahi. A kullum? Wallahi ba ta jihana. Ko ina ka ɓoye ta? Na ka ɓoye ta. Kai mai gadi, kakkare na mana hankali. Wannan katon gidan da ba kowa a ciki, kenan na saidawa ne kenan. Wallahi na saidawa ne labai. Duk girman gidan da kake gani, naira miliyan 270 ake nema. Kuma eriyan da yake wannan gidan yana Kaduna Malali. Kai dole in gaya wa mai gidana. Mai gadi, ina za a samu numban mai gidan nan? Yana kan bayu din wannan account. Okay, to officers zai gani? Ya ka ganshi. Dai officers. Allah ya kiyaye hanya. Allah ka kawo kasuwa. Wallahi. Shugaba kamar wani dawa yana yowa ta nan fa da alama da taro da sisi a hannunsa. A tare shi ne tun a can ko a bar shi ya karasu. Kai ya aka yi? Ba nan ne gidan urutuna a tana ba? Nan ne. Na ji labari kaf Najeriya ba inda ya kai gidan nan iyar siba da sata. Kai. Ka manta ina ka zo ne? Sabon champion nake so. Kamar dan wata nawa kake so? Kai ya wuce dai sati 2. Anthony. Shugaba. Ngam kullun nan. Ba na cikin gadurum din nan ba na cikin uwar dakan ba na falo za ka dauko mai. Kama wai. Wannan baburin yayi. To amma ka kula da dan jakin nan fa saboda sai da aka rasa rai aka dauko shi. Inna lillahi. Me abin da zaka bayar? Ga abin da yake hannuna. What the fuck? Reality ka zo da shi? Kana nufin baka da labarin Hitelpay? Me wani Hitelpay? Hello guys, kamar yadda kuke gani muna tare da Hitelpay. Hitelpay wani application ne wanda ake international transaction da shi. Sannan bai tsaya iya international transaction ba. Zaka iya tura kuɗi daga Hitelpay zuwa kowane banki da yake ƙasar ka. Sannan zaka iya juya naira ta koma dala, sannan zaka iya juya dala ta koma naira. Hitelpay ba su tsaya iya nan ba. Zaka iya biyan subscription na CapCut, TikTok, Instagram, Apple Music, Spotify da sauransu. Sannan Hitelpay zaka iya biyan kuɗin ruwa, kuɗin wuta a ciki, zaka iya siyan data, kati duka a ciki. Kawai ku garzaya ku je ku sauke Hitelpay, za ku ga abubuwa daban-daban a ciki. Hanya ba jiniya nake ji ba. Kai kashushuwa nan. Kai ina za ka? Banda jilan gurin. Dan dakata. Ni soja ne, yaƙi kawai na sani, amma zuciyata ta canza saboda soyayyarki. A zahiri ko sunanki ban sani ba, fuskarki kawai nake kallo, amma tunaninki ya addabi zuciyata. Dan Allah ki amshi soyayyata. A'a, me nake gani haka? Fadila, me nake gani haka? Fadila, yau ke ce ke tsaye da namiji? Wallahi mama sabida kai ya biyo ni shi yasa an canza hanya kuma akan ma sai da tare ni a nan gurin. Duk da kin san hatsarin da ake ciki? Hadari? Hadari mana. Wani irin hadari kuma Hajiya? Ashir ne. Wai wane ne Ashirin nan ne? Yau ina so in san wane ne Ashir. Lalle yau sai na san wane ne wannan Ashirin da ya zama hadari a gare ku ba ni ba.